na teku na da. Assalamu alaikum sai kun ji waka ta gaba. Kowa ma na nunan godiya nake yi kuma sunan zanka. Yaro zakin na ko shi ne yau daidai. Kowa ya jira sunan shi zai zo. Na gan kun yi min rana dole zan ce. Da kuna ko shi da kuke Allah shi yan haɗa mu kuma kizera mutuwa sai nake sa haka. To na farko na gan kayan Ilyas. Na biyu Muhammad na gaida, na uku shine Rahuza, na sanyo Izero kai ma ciki, ga Abdul Zero ai ma na gan, ga Sani ina gaida kai ma, Ifin Zero kana iya ma, Sison in lela na sanya kai, ga Abdul Shek ai Mauradin, ga S.A. Damsi ne Ogande, sannan ga ina Haji Chantin, Najeriya a Kano kai ne Lambon, gani sun magaida suwa ma, sun alhamdulillah kun je su, na sanyo kai ma Allah danna subscribe kana ka danna ƙararrawa sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora.